mutane kallafaffen talauci da tsiya da fatara da yunwa Allah albarkacin watan Ramadana kada mu fita daga wannan watan face kai mana maganin ta saboda haka ballantana kuma a ce kai ka fi karfin dabino ma wato ainihin kana siyan abinci ne shinkafa ko masara ko abin da ya kamata kana rabawa bayan Allah ballantana a ce buhuna kake siya kana rabawa bayan Allah kaga Allah ne kadai ya san irin falalar da zaka samu wa fi zalika falatana fasil mutanabisuna wannan dama ce wato ainihin ga kowa da kowa kowa zai iya shiga wannan musabaka ya wuce rabansa wato ainihin na cewa fi sabilillahi bari na dakata a nan dangane da wannan bangaren dalila ta mamaye wato garuruwan musulmi kuma can daga wannan lokacin wato ainihin ya zamana kan cewa suke kashe mutane suke kashe mazauna kasan wanda suke musulmi dama kuma wanda ya san tarihi ya san cewa hadafin su shine suna da abinda ake cewa great israila so a aqidar yahudawa suna da tunanin cewa mafi yawan kasashen musulmi kudin nasu ne ciki har da madina birnin manzon Allah haka suke ji saboda haka amma san fara daga Palestine wurin daga nan yankin Palestine zan ya zamana kan cewa kullun zai yi wuya rana ta fito ta fada ba su yi kisa ba amma abin sha'awa din shine matasan Palestine ba su taɓa yin saranda ba gaskiya ne Palestine za ka iya cewa mutane ne kaman kashi uku wato ainihin da waɗannan jajirtattun tsayayyen wato ainihin waɗanda Hamas take jagoranta waɗanda ba su yi saranda ba duk sanda sojojin Isra'ila suka fito to su kuma wato suka yi kokarin kashe mutane to su kuma sai sun kalubalance su suna kalubalantar su da jifa da danko ka gane har yanzu kusan shekara 70 din nan an haifi yara sun zama tsofaffi amma ba su yi saranda ba ba su ce kai tunda mutanen nan ba za su abin nan ba bari mu kyale su bari mu hakura su gaggaje mu din ba sai mun dan jefe su da dutse ba har yanzu ba su yi saranda ba kai waɗannan sun cika jarumai a haifi yaro har ya zama dan shekara 70 amma bai yi saranda ba to akwai wani kason kuma akwai wani kason waɗanda su kuma suka ce ai yahuda wannan suna da ƙarfi yahuda wannan suna da makamai yahuda wannan suna da kuɗi faɗa da su sai a hankali a rarashe su a tattauna da su ya za ka iya faɗa da su ai bai kamata ba kai da ba ƙarfi gare ka ba ina za ka yi faɗa da mai ƙarfi ka yi wa mai ƙarfi barazana kawai ka haƙura kawai ka yi saranda za a zub da jininka ka san jini yana da tsada to akwai ƴan wannan bangaren su ne ƴan yasir arafat yasir arafat su tunaninsu kullum yau suna amerika wai sulhu da yahudawa gobe suna saudiya sulhu da yahudawa don allah ina ne ba yahudawan ba ne amerikan ko saudiya to wai sulhu ake zuwa sai a zauna a sha shayi a ci shinkafa kaza a tattauna a ce to ku yahudawa haba ya ake ciki su kuma su ce haba ku falastinawa to ya za a yi na a ce to ai kun san muna son zaman lafiya mu ba yan tashin hankali ba ne mu ba yan fitina ba ce haba to ai ba gaji nan yaran ku suna jefe-jefe suna fasa mana motoci ba ta ce to ai ba sa tare da mu ba mun buga sa zuwa ai kaza yan fitina ne wannan abu sa ce to ya za a yi sai a ce to ai ku ne kun fiye tsauran ra'ayin addini to yanzu abin da za a yi dai ku je ku ƙara aiki ku tabbatar kun wayar da kan mutane cewa a daina zagin mu yahudawa in je yahudawa ba an kun daidaita da su sai a to ina za a sake zama sai a ce to za a sake zama na gaba a ingila sai a ce to shi kenan sai rabu haka suke shekara 70 ne na ta wuce suna da wata natija suka cimma tararashin falastinawa da yake yi din nan to bai sa wato ainihin sun ce wannan namu ne mu yake wa aiki ba sai mun kashe shi ba karshe kashe shi suka yi kashi na biyu kenan ko sai kashi na uku kuma yan baruwan madama masu matacciyar zuciya yan kallo ne su suna nan sanya haka su ba ruwansu ka gane Allah ya sauwake su ne mafi yawan shigen yan Najeriya kenan ko
mafi yawan yan Najeriya ta san da irin wayannan abubuwan suka taso tana zama yan kallo ne ba sa koda musu koda mutum baya goyen bayan azzalumai zaka ga kuma baya fada da azzalumai wannan shine dabi'ar mafi yawan yan Najeriya wato duk inda azzalumi ya kai da zalunci zaka ga cewa ba sa yadda su shiga sahun masu fada da wannan zalunci koda kuwa ba su goye da bayan azzalumin ba na faɗi wannan maganar a wancan makon nace babu ƴan ba ruwanmu a al'amarin da ya shafi addini ba ƴan ba ruwanmu ko dai ka zama kana tare da azzalumai ko kuma kana fada da azzalumai idan mutum ya ce shi ɗan ba ruwanmu ne ya tsuguna a gefe to shi ma azzalumi ne saboda ranar gobe kiyama za a tashe shi tare da azzalumai wannan shine gaskiya al'amari Allah ya saka wa jagoran mu Allah Sayyid Ibrahim Zakzaky tun bayan da Imam Khomeini Ruhullah ya bada fatawa na cewa wato ainihin dole ne a yi mukawama da Yahudawa ya zama na kan cewa a wannan nahiyar tamu Allah Sayyid Zakzaky ya daura mu a tafarkin wato ainihin a goyen bayan Palestinawa da fada da Yahudawa an gane ai ko tsawon shekaru duk shekara duk rintsi ko me zai biyo baya sai mun fito kan titi mun daga tutar Palestinawa mun ce muna tare da su haka ne ko ba haka bane wannan abin da Allama ya dora mu a kansa wato duk da cewa wato ainihin yayin sanadiyar mun samu arzikin shahidai amma ba a fata ba haka ne ko ba haka bane an samu shahidai da daman gaske ba zan iya cewa shahidai kaza aka samu a iya wato ainihin mukawamar Palestinawa ba amma na san da yawa na san ko anan Kano muna da akana wai wace da aka yi ta yan mota wanda akalla bakwai ne shahidin da aka samu a lokacin suna masallacin ba zan iya ce maka sun kawo mota kaza ba amma motocinsu ne birtik sun sako sun raba duty sun ɗauki position kowa ya ɗaga bindiga sun yi dandazo a nan sun yi dandazo a nan sun yi dandazo daga nan bangaren sun yi dandazo a nan gurin a lokacin wani dan uwa ya ga zubin dan uwa suka ce taba to ya yanzu ya zane a lokacin ne har mutanen uwa faɗin nan suka dinka yin caca wasu na cewa a ya yau ayyan shi'a ba za su fito ba ne na wasu na cewa wa ayyan shi'an almajiran Imam Hussein din almajiran Imam Khomeini almajiran suka ce ai su san da ma aka tsananta sannan ne suke suka fi dakewa su kuma wani ya ce ai za su fito wani ya ce ba za su fito ba wanda ya ce ba za su fito ba ba za su fito sai ya ce to in ka din sun fito na sa mota ta haka dai sun san labarin dan no aka fito kuma da Allah ya ga dama sai ya rage hannayensu aka fito kuma har sun gama shirye-shirye sun abu kawai kuma da Allah ya ga dama ya rike hannunsu saboda me saboda lan yusibana idan Allah ya rubuta wani abu zai same ka ko ka fito addini ko baka fito ba wannan abin zai same ka idan Allah ya yi za a zubda jininka sai a zo har gidanka a zubda jininka kai baka fito ka yi addinin ba kuma an je har gidanka an zubda jininka ni na fi so dai a zubda jinina ina yin addini wannan shine koyarwa addinin musulunci wannan shine koyarwa gidan manzon Allah wannan ita ce koyarwa Imam Khomeini wannan ita ce koyarwa Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky a yan kwanakin nan kuna bibiya abinda nake so ni fadin gidan manzon Allah jikan manzon Allah malaman addini kamar yadda shehu da ya rubuce fada Allah ya saka wa shi da rubuci da alheri wannan dan cijon malamin ka gane duk barazanar da ake masa duk bata sa yaki goyen bayan gaskiya ba sabana sauran malamai da suka yi kuma da wakin suka shiga yan baro to idan har malam ya koyar da mu wannan shi kuma yanzu ana so a zubda jinin sa anya daidai ne mu ce kada a zubda jini anya daidai ne wato mu ce ba za mu fito ba kada a zubda jini aka kama su aka kashe su to ran gobe kiyama sai an tambaya kan jinin su kan mutuncin su sun ce eh haka ne za a tambaya Allah ta'ala ya ce wa izal mawqudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat za a yi wannan tambaya amma wa za a tambaya
zubda jinin nasu wa'anda aka zalunta din mu da muka aka cuta mu za a tuhuma ran gobe kiyama a ce me yasa kuka yadda aka cuce ku wannan waje irin lahira ce haka azzalimai ya kamata a gaya wa su daina zubda jini su Buhari mutun ya kamata ya gaya wa ya gaya musu cewa su daina cin mutuncin mutane su zaina zubda jini su daina daura mutane ba gaira ba dalili su ya kamata a gaya wa amma mu wai mu ake wai yau mu ake gaya wa cewa wai muna yadda ana zubda jinin mu muna yadda ana cutar da mu to in baka yadda an cutar da kai akan addini ba za ka sai ka daina addinin kenan wannan kuskuren tunani ne wannan saba wa jagora ne wannan kauce wa tafarkin Allah ma sai Ibrahim Zakzaky ko musulmi ne idan aka zalunce su malam bai taba cewa laifin wato koda kristoci ne wanda ba musulmi ba aka zalunce su malam bai taba cewa laifin su wayannan mutanen da aka zalunta ba ni ban taba ban gano wannan falsafar ba an so ai wa Imam Khomeini irin wannan falsafar a Iran lokacin da Shah yake ta kashe mutane wai sai an tuhumi wani to ni na san cewa ina da imani ina da yaqini cewa idan Allah ta'ala ya tambayi malam Zakzaky cewa me yasa baka hana almajiranka su fito su kare addini ba gashi ana zubda jinin su ana ci musu mutane to wallahi na yi imani malam Zakzaky zai kare yana da abin da zai fada kamar inda Imam Khomeini yake ina da abin da zai fada a gaban Allah to malam Zakzaky yana da abin da zai fada saboda haka zamu ci gaba da tsayawa kyam wajen kare Allah ma sai Ibrahim insha Allah mun fada mun nana ta cewa wayannan mutanen so suke su zubda jinin Allah ma sai Ibrahim Zakzaky shine burin su shine shirin su ni ina mamaki idan wani ya kasa fahimtar wannan yaya mutanen da suka je gidansa suka zubda jinin sa yanzu kuma yana hannun su mutum ya ranga shakka cewa wai ba za su zubda jinin sa ba ta yaya mutum zai yi shakka mutumin da ya zo gidanka ya zubda jininka kuma yanzu kana hannunsa kuma kana shakka wai yanzu duk wa'annan ƙara'in da suke ta faruwa kan cewa so suke su zubda jini har yanzu wasu ba su gane ba Isra'ila ce da Amerika da Saudiya kuma kuɗin da suka biya na a kashe malam Zakzaky ne kuma har yanzu gwamnatin Buhari ba ce wannan aikin ba kuma suna tana so ta yi tana so ta yi Allah subhanahu wata'ala ne bai ga dama ba kuma Allah ta'ala yana irin wannan aikin da mu'mine ne an gane aiko da mu'mine Allah ta'ala kamar inda shaitan yake aiki da fasikai su yi barna to haka Allah ta'ala yana aiki da mu'mine ne domin su hana barna wato suna so su zubda jinin Allah ma sai da Ibrahim da Zakzaky sai dai idan in sun lura cewa wani bala'i zai biyo baya idan suka tabbatar da cewa an san zubda jinin Allah ma sai da Zakzaky lafiya lau babu komai akwai wanda za su rarrashe mu mu zauna lafiya to za su zubar kuwa amma idan suka fahimci cewa da manyan baki cewa akwai bala'i yana tafa a kansu wannan ba barazana muke musu ba barazana ba ce ba barazana ba ce akwai bambanci tsakanin abin da muke faɗa da barazana to ba barazana muke yi ba taba Allah ma sai Ibrahim da Zakzaky yana nufin wata bala wani bala'i da musiba zai zo kan wayannan mutane wannan mun faɗa tuntuni kuma muna sake faɗa kuma muna kan wannan kuma muna fata mu mutu akan wannan tunanin ba zai yiwu mu zara ido a zubda jinin wannan bawan Allah ba mun yadda ko menene ya fara samun makafin a kai ga wannan bawan Allah idan kuma har suka yi wani abu to fi sabilillahi ban koya musu ba cewa duk abin da dama mu mun fi tausayi mutanen Najeriya ma yan Najeriya da suke fama da yunwa da fatara da kaza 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 mun fi tausayi waɗannan to kada su zargi kowa mutanen ƙasar nan su zargi wayannan azzaluma ko ba haka ba to wannan shi ne babu shakka so suke su zubda jinin Allah ma sai da Ibrahim da Zakzaky kamar yadda suka zubar a baya to da bai kaso ba ya saka tafi da shi a Abuja sai suka yi niyya su kashe shi a Abuja ta hanyoyi daban-daban wani lokacin ta kokarin yi masa allura akwai lokacin da aka zo da allura aka ce za a yi masa wani kaso roban likita ya zo wai za a yi amma da allura ita ta me aka ce ta ciwon ido ita a ciwon ido kuma sai a allura suka ce eh ai da an yi zaka samu sauki ita to ba na bukata aka ce a kaso abin da suke ba da shawara wai kada gwamnati ta kashe malam Zakzaky a hannunta ta yi masa ta yi poisonin ɗinsa ta sa masa guba idan ya fito
shikenan kawai sai ya mutu a gida sai a ce mutuwa ce ta Allah da Annabi saka ce wai saboda idan aka kashe shi a hannun gwamnati to ya zama gwarzo haka suka faɗa wanda ya faɗi wannan maganar mun san shi kuma a gaban wani dan uwa ya faɗa mun san shi yana nan yanzu kuma muna nan da magana ban manta ta ba to da suka ga da gubar ma ba zai yiwu ba sai suka yi dabarar cewa bari su kiwa malam Zakzaky magani su bar shi da larurorin da yake fama da su sai larurorin su sa shi kenan sai ya mutu sai a ce ai rashin lafiya yayi larura ce kawai ta hawan jini ko abin da ya kamata haka shi kenan to shi ma din da Allah ta'ala bai yarda ba malam Zakzaky yana nan har yanzu to yanzu makircin da suka dawo wai an kashe shi saboda haka da wannan laifin shi yasa aka to Allah ka ji wannan magana ka ji wannan dabbaci ko kunya ba sa ji cewa duniya tana kallon abin da yake faruwa saboda Allah ba mutumin da aka je gidansa aka buɗe wuta ba inda aka yi insanci a Husainiya ma an tare waso da hanya tsakanin Husainiya da gidan malam Zakzaky kilomita nawa ne amma aka je aka yi abin da aka yi a wannan aka ɗauko aka ci gaba da tsare bawan Allah nan da niyan zai ake mutu sai bayan shekara wajen uku wajen nan za a ce wani shi kai da ɗan Kaduna to ni ban gane na kasa ganewa gaskiya to amma shirin su kenan haka Saudiya ta sa su idan ka ga ba su yi haka ba Allah ta'ala ne ya fi ƙarfin su kuma ina gaya mana yan uwa da mumine Allah yake amfani idan suka fahimci cewa lallai su gane cewa bala'i yana nan zuwa kan su to wannan shine zai hana su su na faɗa cewa wannan ba barazana muke musu ba da gaske muke insha Allah to idan suka gane da wannan to shine zaka ga sun yi wani abu daban a kotu ba wai batun kisa ba amma idan suka lura cewa za su iya kashe malam a kotu dama wasu yan uwa suna cewa obey court order ka san akwai masu wannan kuskuren haiko a slogan da yan uwa ake tunan haka a mazararori sai a dinga cewa government obey court order gwamnati ki bi umarnin kotu to sai su kiban umarnin kotun da aka ce a saki malam sai su koma wata kotun sai ta ce to an yanke masa hukuncin kisa to kaga za mu fito mu ce obey court order kuma ko to saboda haka wannan shi ne makircin su in kaga sun yi wani abu to Allah ne ya kwato malam amma niyyar su menene kisa ce niyyar su mu kuma bangaren mu me ya wajibin mu mu tsaya mu fito mu ce ba mu yarda ba an gane ai ko dole ne mu ci gaba da fitowa dole ne mu sake dajajircewa dole ne mu daure dole ne mu canja matakai dole ne su fahimci cewa ba za su zauna lafiya ba idan suka zubda jinin wannan bawan Allah dole ne su gane cewa ba za su rayu ba idan suka kashe wannan bawan Allah dole ne su gane kan cewa kasar nan tana cikin hadari idan suka zubda jinin wannan bawan Allah kuma wannan ba barazana ba ce ya kamata su gane haka idan ba su da addini to ya zama suna da mutunci ya za a idan wata ƙasa ya baka kuɗi ka kashe wani mutum da a ƙasar ka to ya kamata mu ɗan uwa mu san wannan mu zama a cikin shiri na faɗa lokacin muzaharar da muka yi tazara ɗin nan ko na ce idan muka ji labarin wani abu ya samu malam Zakzaky to kowa ya abin da zai iya yi na ɗaukan fansa barka sauraro wani ishe maka ka zauna lafiya idan ka sauraro wani ishe maka ka zauna lafiya ana nan ana tattaunawa to wallahi zai kai ka yabo ranar gobe kiyama domin ranar gobe kiyama idan aka tambaye ka cewa a gabanka an kashe bawan Allah mai kai sai ka ce ai shek wani ne ce zauna lafiya shi yace ba komai ga fatawa to da kai da shek wani za ku tafi wuta dole wuta za ku tafi gaskiya nake gaya maka dole ne kai abin da za ka iya yi wannan shine magana ta gaskiya na san ɗan uwa sun saurari wato ainihin bayanan da tattaunawar da aka yi tsakanin Sayyid Muhammad da mahaifinsa Allama Sayyid Zakzaky wanda kuma aka ya dan zuruna labbaika ya Zakzaky labbaika ya Abu Zakzaky labbaika ya Zakzaky shine ma ha da min zilla ai ha ko ka gane ko ka gane ba shine ma'anar sa idan ba haka ba me amfani ne ji ya kamata yan uwa su san wannan kuma kai daga ji ka san cewa ai bisa tsari aka yi wannan rikodin ɗin kuma aka baka ba bisa hadari ba ne ko ba haka ba saboda mu gane cewa halmin nasirin yansu rana ne wannan magana
an gane shi ko saboda haka ƴan uwa mu sake dakewa. Malam ya ce ba zai je kotu ba willingly, wato da kansa a ce tashi mu tafi tafi, to kuma haka suka yi da haka aka yi. Zan iya ga ambatawa ƴan uwa cewa da suka je wurin fito da su malam akwai wasu sistoci guda uku wanda suke hidima ma ita malama. To sai da suka yi musu dukan kawoka, sannan saboda lokacin da suka gaya waɗannan azzaliman sun shigo gidan da malam yake sun danno kai kawai, sai suka dinga yin kabbara suna cewa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Sannan suka yi ta dukan waɗannan sistoci din, sannan suka sa su gaba ɗaya suka ɗaɗɗaure su, suka ɗaɗɗaure su da abin ɗauri, sannan suka haura inda malam yake. Ita kuma malama zinatu Allah ta'ala ya ƙara mata lafiya, duk da cewa ita ma da harsasai har yanzu a cikinta. Bayan har yanzu akwai harsasan, sun ɗan cire waɗansu harsasan, amma sun ban mata waɗansu harsasan suna sani, suna sani. Kuma da suka tashi cire wasu harsasan ma ba su yi allurar kashe zafi ba, haka suka dinga sa ruwa suna yankawa suna farkawa, wai suna cire harsashi. Suka gare mata mutum ba suka ce to abin mata wayannan, suka ban mata a cikinta. To duk da haka, duk da fama da larurori da take yi daban-daban, amma ta zo ta tsaya a ƙofar ɗakin da malam yake. Sai da suka yi rashin mutunci suka ci mutuncinta, sannan suka iya kaiwa ga malam, suka ci mutuncinta, sannan suka taho da shi Kaduna. Duk da haka ce a ce mu zauna lafiya, duk da haka ba komai, duk da haka mu mahaukata ne, duk da haka muna da laifi saboda mun yi jifa, saboda mun fasa mota. Kaba faɗa tun kwanakin baya cewa waɗansu mutane an yi jinga da su, an ce su ba za a yi musu komai ba ko da an kashe malam Zakzaky, amma su yi aikin rarashin ƴan uwa. To kada ka saurari irin wannan muryar rarashi ɗin nan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.